Darasin rayuwa kashi na 27 jarabawar aminci. Bayan an shawo kan jita-jitar da aka yada game da cibiyar ilimi da sana'a, rayuwa ta koma yadda take. Mutane suka ƙara yadda da cibiyar, kuma ɗalibai suka ci gaba da ƙaruwa. Amma wata rana, wata sabuwar jarabawa ta taso. Wani mai taimakon al'umma ya ba cibiyar kuɗin da za a yi amfani da su wajen sayan sabbin kayan aiki da gyaran ɗakin karatu. Umar ya tara abokansa, ya ce, "Wannan kuɗi ba namu ba ne, amanar al'umma ce, dole ne mu yi amfani da su yadda ya kamata." Kowa ya amince, sai aka kafa kwamitin da zai kula da aikin. Ahmad zai kula da sayan kayan aiki, Faruk zai kula da gyaran ɗakin, Salim zai rubuta duk abin da aka kashe, Yusuf kuma zai dinga sanar da jama'a yadda aikin ke tafiya. Bayan mako guda, Salim ya zo da damuwa. Ya ce, "Na lura akwai kuɗi da aka cire, amma ba a rubuta dalilin cire su ba." Ɗakin ya yi shiru. Faruk ya ce, "Wataƙila an manta ne." Amma Ahmad ya ce, "A cikin amana, babu abin da ake bari a ruɗe. Dole mu bincika." Washe gari suka sake duba takardu. Sai suka gano cewa ɗaya daga cikin masu kawo kayayyaki ya ba da rasit ɗin da bai yi daidai da abin da aka kawo ba. Mai sayarwa ya ƙara farashi ba tare da ya faɗa musu ba. Da aka kira shi ya ce, "Ai kuɗin kaɗan ne, ku kyale mana." Umar ya girgiza kai. "A'a, ko kuɗi kaɗan ne ko masu yawa, amana ce." Dattijan ya yi murmushi, ya ce, "Mutane da yawa suna ganin ana gwada mutum ne idan bai da komai ba, amma gaskiyar magana ita ce, ana gwada shi idan an bashi abin da zai kula da shi." Ahmad ya ce, "To me za mu yi yanzu?" Dattijan ya amsa, "Ku bi gaskiya, ku gyara kuskuren cikin adalci." Suka nemi mai sayarwa ya gyara rasitin, ya mayar da abin da bai dace ba. Da farko ya ƙi, amma da ya ga ba za su sassauta ba, sai ya amince. Ya ce, "Na yi kuskure, ku yi haƙuri." Bayan an kammala aikin, Yusuf ya shirya taro. A gaban mutanen gari ya nuna yadda aka kashe kuɗin, abin da aka saya da abin da ya rage. Wani dattijo ya miƙe tsaye ya ce, "Yanzu na ƙara yadda da wannan cibiya, domin ba ku ɓoye komai ba." Mutane suka yi tafi. Umar ya dubi abokansa ya ce, "Aminci ba ya ginuwa da kalamai, yana ginuwa da ayyuka." Dattijan ya ƙara da cewa, "Idan mutane sun amince da kai, ka kare wannan amincewa fiye da yadda kake kare dukiyarka." Darasi: aminci shine ginshiƙin kowace ƙungiya, kasuwanci da shugabanci. Idan aka baka amana, ka kasance mai gaskiya, ka rubuta komai a fili, kada ka ɓoye kuskure, ka yi amfani da dukiya yadda aka baka umarni. Ka tuna cewa amincewar mutane tana da wahalar ginuwa, amma tana iya rushewa cikin lokaci kaɗan. Ka tuna, dukiyar da tafi daraja ba kuɗi ba ce, ita ce amincewar da mutane suka yi maka. Darasi Media, muna yada ilimi, fasaha, sana'o'i da daburar rayuwa domin gina al'umma mai dogaro da kai. Ku yi mana follow ko subscribe. A jira kashi na 28, lokacin da dattijo ya ɓace.